Gaskiya a Facebook muka haɗe, daga baya har Allah ya sa na je kofar gidansu. Irin friend ɗina a Facebook mun kai kamar irin 3 months ɗin muna chatting da ita, muna magana da ita. Amma ba ita bace a Facebook, hotonta bane akan profile na Facebook. Amma daga baya da na je ni da ta yadda har ta amince da mu haɗu, na je ni sai na tantance to ai wanda kika sa a Facebook ba ta kai kyau, kuma ba sunanta bane, sunanta sa sunan Khadija, ashe ba Khadija bane, Aisha ce. Gaskiya za mu kai shekara 2 da ni da shi. A nan yanayin yadda yake nuna mun a gaskiya so ne na gaskiya daga zuciyar shi, kuma a lokacin da yake faɗa min cewa zai turo gidanmu a samu mahaifina a yi tambaya, nan dai ban ga alamun wasa a tattare da shi ba. Ko ina nake ina tunanin ki, dare da safiya ina ta zancen ki, in sace zuciyata, in sace zuciyata. Komai nake da shi duka na baki, ba za na yarda 'yan uba su dame ki, in sace zuciyata, na baki zuciyata. Daga yau har abada I wanna be with you, daga yau har abada can't live without you, kin sace zuciyata, kin sace zuciyata. Na baka zuciyata yaro, na baka zuciyata. Ko ina nace ina tunaninka, dare da safiya ina ta zancenka. Na baka zuciyata, na baka zuciyata. Komai da nake da shi daga na baka, na yarda duka inda zaka zambi ka. Ka sace zuciyata, na baka zuciyata. Daga yau har abada I wanna be with you, daga yau har abada can't live without you. Ka sace zuciyata baby, na baka zuciyata. Ka sace zuciyata baby, na baka zuciyata. La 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 sunana Abdulrazak Zaki. Na zo don ya zamanto nema wa Suleiman ɗan wana auren Aisha
kamar yadda ya zamanto mun biya sadaki naira 100,000. Sunana Suleiman Muhammad Bardan Bauchi hakimin kasar ni ne waliyan kashi na aurar ma Suleiman Aisha bisa sadaki kudari bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mabugi tambarin aure taro yayi taro Suleiman angon Aisha na amarya. Mabugi tambarin aure taro yayi taro Suleiman angon Aisha na amarya. Nasarar bana sarki mai biya mun bukatu rabi ka bani da mawakar da zan yi azartu na faɗi zantukan da kowa zai zo ya ilmantu a filin biki mutane a biki a ran auren nan masoya mun zo barka. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Rabbi salatika gumman zo shugaba abban Fadima manzon musanni ja gaba sunarka ake koyi yau rana ce babba mai kamun kafa agun Fadima yar manzo na tahe Rasulullah. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Taro yayi taro rawai na zo bikin aboki na Allah ya kara arziki Suleiman ango miyo rawa da jiki Aisha to amarya lallai babu karya Allah ya kai mu ran suna miyo barka. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Soyayya ta rana ayo muna ta murna mun samu karuwa ayo muna ta murna Aisha kima ranar kice ta nuna kiyo zaman ki gidan mijinki Allah ya baku zaman lafiya da juna. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Amarya Aisha na san kina da tarbiyya kin yo boko na san kin yo islamiyya kin san fari kin san aya kar ki sauya ki yo biyayya Aisha mai tarbiyya rawan waka na zo da wakan amarya. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Suleiman ango shawari gare ka akan halinka wallahi ba ni shakka ga Aisha to ta zama ta gare ka ku yo zama lumana kaji abokina Dagun Muhammad Allah sarki ya kare ka. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Auren soyayya yau an ka daura yan uwa da dangi sun zo suna ta murna na gano abokai da kawaye da murna kanne ga angowa kannan amarya suna ta murnar an yi aure na sunna. Mu biki tambarin aure taro yayi taro Suleiman ango Aisha na amarya. Mu bugi tambarin aure taro yayi taro
na amarya